ke kina a zuciyata ba zan so a ce da ke na yau rabo ba alkawari na dauka in kika so ni ba za na manta ba ki ji kyakkyawa ta ni dai ba da in miki kishiya ba ke kika san sirri na zuciyata ba wata ya daban ba ka abun ki na kasaita domin ke kin bambanta akan kini na cirtuta sirri na zo da shi na zuciyata yau kan dole zan furta mai kyawun launin fata ta kula tsawon ki masakaita farin ido farin hakora suna gare ki mai tsafta abokai kude na kallanta cikin ku babu saranta ni dai ne zan je gunta ita ce sanayi magata dan za ta zan mini mata dan mun dace ni da ita ni ba zan ki na furta ba zancen zuciya na furta ka ne mai tunukar da za je a yanka ta daga gefe na ta kallanta wanda ya taka wuta ya ga toka sai ne siraita da mai kama fake kota mata ta fifita me yafi lafiya ta cakal-cakalcin siran mata sakarci shi zai sa a jira jirgi a tashar mota me ke na gani ba wata ba halin ki bai na waccan ba ba za ki sani hawaye ba in na rasa ki a kallo na ba za na daina hawaye ba alamun karfi je game ki ba ni fa da san ki na saba ke ba kyamin azaba me yanga kuma ga shagwaba ni dai da san ki na taba sannu ba zai hana aje ba ran da na tashi babu ke ranan ba zan yi bacci ba yaya ba zan yi kewa ba in ke din ban hango ba da sauran rana ashe aka ba wanda shi bai tunanin ba ba zan so nanun ta ci shi ba yaro masomi na babba mu masala ba mu samu ba sanki ne ya firgita ni shi ne yake ban umurni jina nake ba kamar ni da ke to wa mazai kai ni ke ce na sanya a dama zuciya ba zancen na dama susan zuciya soma ni dai ke kadai na kama yau na bayyana sirrina na cika ta makoshina wayo so kauna ya cika labarina ni din naki ne zuciyar na sallama ni na ce sai da ke ban kauna zan wasake ba tamkar yake chocolate kin cika mata mai aji ki daɗo kaunar ki a kaina karki ce zaki gaji dan Allah ki kama hannuna ki yo min agaji ni na rufe ido da kunne na a son ki bani ji tunda ni ma bani ji akan san ki ke ma karki ji chocolate ni naki ne kyakkyawa